yasa kake son zama jami'i? Ba wai dan iya ta'addancin da aka yi wa iyayena ba kawai, har da wanda aka shirya wa kasar. Ta hakan ne kadai za a yi maganin waɗanda suka shirya. A duk sanda yaro ya ce maka zai haɗi gatari, kawai ka saka masa ƙuta. Daga nan ne zai gane zai iya ko ba zai iya ba. Anya ko wannan yaron ya kamata mu sa a wannan aiki mai ta? Ba ma da wani sama da shi. To duk matsalar da aka samu kai ma za ta shafe ka. Ni ne aka turo domin kula da wannan aikin. Ni kuma nan yankin a ƙarƙashi na yake. Dole da umarni na za ka yi aiki. In magana gaskiya wannan aiki shine burina. Ga mafarki na nan ina ganin sa ya kusa cika. Yau rana ce da ba iya tarihin Indiya ba, tarihin duniya ma ba zai taba mantawa da ita ba. Na yi mata lakabi da ranar sakamako. Dama wannan shine aikin da ya kawo ka? Ba zan iya jurewa bane ba. Ka tsallako iyakar da wajibi ne a kaina na ɗauki mataki a kanka. Ka bar ni bana da wani zaɓin. Ka miƙa wuyanka. Ka kama nan za ka yi yawa. Da akwai matsala. Ina da buƙatar a kirayi taron gaggawa. Kuma yanzu nan. Kai! Yanzu ne za ku ga asalin masifa. Ba iya aiki da waɗannan bindigogin sai da rigar kare albarushi. To ka cire maganar rigar kare albarushi ba, shi ba riga yayi. Are you ready, boys? But you never want the smoke. If you flashing all the guns on your life, you a joke.